zaka fita daga kangin talauci sanadin wannan bidiyon albarkan manzon Allah. Wani sirri zan baka da zaka dinga samun kuɗi, da zaka dinga samun dukiya. Allah zai fattaha maka, harkokinka za su buɗe, zaka samu wadata wallahi ko da asiri a jikinka. Abin da ake guda ɗaya ne, sadakan goro da dabino zaka yi kwana 3. Dabino guda 9 kullun, goro guda 9. Zaka yi sadakar dabino guda 9 kullun, goro guda 9. Kuma goron guda farare ake bukata. Kwana 3 zaka yi kana wannan aikin. A rana ta ƙarshe da ka kammala rana ta ƙarshe sai ka zauna a duk inda kake zaka yi lazimin ya laɗifi ya laɗifi ya laɗifi kafa 1000, carbi 10, ya laɗifi ya laɗifi kafa 1000. Yan uwa a riƙe lissafin da nayi, dabino guda 9, goro guda 9 zaka yi sadaka a yau. Gobe ma zaka yi da dabino guda 9, goro guda 9, ya zama duka in kaɗa kwana 3 ya zama dabino 27, goro 27. Darajar annabi in dai ka aikata wannan sirrin, ko wani kasa ya aikata maka wallahi harkokinka za su buɗe, za ka samu wadata, harkar arziki za ta buɗe ma ta inda ka zata malam da ta inda baka zata ba, albarkan annabi da alkur'ani. In dai kun ji daɗi ku yi mana sharing dalilin annabi Muhammadu. Wassalamu alaikum.